Assalamu alaikum malam Bala. An tashi lafiya? Lafiya kalau. Ka shigo kenan. Wallahi malam Bala. Ko ya gida? Lafiya lau wallahi malam Bala. Ranka shi daɗin bai fito ba? Wallahi bai fito ba har yanzu. Ka san shi fitowar tasa haƙo ce wani sa'in. Alaikum. Alaikum salam. Masha Allah. Allah ya ce. Taimake ka ranka shi. Barka da shigowa. Bismillah. Babban zagi a garin. Alhamdulillah. Babban zagi wannan kuma shugal magal ɗin da nake gani a area nan yana wulga. Ranka ya daɗe. Wannan haka. To, amma ranka ya daɗe ina gaya masu mutanen nan ba a ci gaba. Da Allah maja takarda duk lamarin nan buge ni. Allah ya ƙara mana nisan kwana. Masha Allah Allah. ya ƙara mana nisan Maja takarda. Mu da muka yi turba da aljanun nan ina suka kai wani abu. kwana. Ba inda suka kai to da Allah ya ƙara aljanun mana nan nisan sun buge ne fa maja takarda. Labarin ku dai jama'a nan dan shige gida nan na zo dan shiga gida ne. Ranka ya daɗe. Ta nan ne kuwa. Kai maga takarda ai guri za ka bani limani dan wuce. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Kai to ku tashi.